ba wani sarkin Makka ko sarkin Madina da zai zo ya kawo maka ci gaba a cikin jihar Kano. Bacin kana da Dangwata a Kano, kana da Buwa a Kano, amma ka tsallake gida ka tafi wata uwa duniya neman wasu 'yan kasuwa. Sau nawa ka zauna da 'yan kasuwar Kano kai magana da su akan matsalolinsu? Ni solution uku ne da ni a bangaren 'yan kasuwa. Magana ta farko, 'yan kasuwanmu suna da fama da magana jari. A saurara, kuna ci mun lokaci, na gode da tafin amma a dan saurara. Magana ta farko, 'yan kasuwanmu suna fama da magana jari. Ta yaya za a samu, ba sa son su je kamfanin bankunan nan saboda magana kuɗin ruwa. Ta yaya za a samu gwamnati ta wuce gaba a zuwa a samu waɗannan bankunan musulunci a ga yadda za a samu musu jari da wasu hanyoyi. Magana ta biyan kasuwanmu an mai da su dillalai da 'yan kamasho. Duk kamfanin mu sun rufe. Ina gwamnatin tarayya ta zo ta taimaka mana masana'antun mu su tashi. Shekara 8 kamfani nawa ne ya tashi a ganin banda bangaren kamfanin shinkafa. Saboda haka maganar ake yi ta kamfanin mu su tashi, 'yan kasuwan mu su tashi daga 'yan dillalai da 'yan kamasho su dawo su ma su zama suna producing. Duk abin da muke bukata ya kamata a ce Kano kamar yadda yake a baya, musamman kamar zamanin da PRP karkashin jagorancin marigayi ubanmu Abubakar Rimi ya samar. Ya kamata a dawo da wannan tsarin, a dawo da masana'antu abin da muke so mu musu shine wutar lantarki. Ba su da wutar lantarki, dole sai an samu da wutar lantarki a jihar Kano, kuma mun tsara abubuwan da za mu yi a bangaren wutar lantarki. Sannan magana ta ƙarshe shine maganar kasuwanninmu sai an zamanantar da su. Sai ya ji kana son ka tashi ka je kasuwa, musamman matanmu da suke dan shiga kasuwa, ban manta da ku ba, za mu samu muku ingantacciyar kasuwa. Ba za ku dinga tsame zanin ku kuna fada a cikin kwatami a kasuwa ba. Kasuwar 'yan kaba makociya ta ce anan nake sayan cefane kullum, na san halin da kasuwar 'yan kaba take ciki. A blueprint mu har mun zana yadda za mu zamanantar da kasuwar 'yan kaba idan Allah ya ba mu dama.